بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله sunana Muhammadu Bello Turji na fitar da wannan sanarwa yau Litinin 30 ga watan Oktoba. Yan uwana na faɗin duniya musulmi, ina yi muku fatan alkhairi. Ina tabbatar muku insha Allahu muna cikin ƙoshin lafiya. Za mu yi bayani akan matsalar mu ta jihar Zamfara. Yan uwana da kai Zamfara, na fito yau akan ku zani yi magana da talakawa, da masu kuɗinmu, da masu mulkinmu, da 'yan siyasanmu. To insha Allahu ina mai tabbatar ma kowa wanda a cikin faɗin wannan jiha ta Zamfara muna cikin ƙoshin lafiya in Allah ya yarda. Kamar yadda 'yan baƙin ciki ka cewa saura kaɗan a kashe mu, to mu dama insha Allah ba mu zo wannan duniya ba domin a share mu na wuri mu zauna. Mu dama ko a yaushe jira muke yi a kashe mu. A saboda haka muke tabbatar ma mutane tun daga zamanin sahabbai ake kashe mutane, tun daga annabawa duk ana ta kashewa. Saboda haka muke tabbatar ma mutane insha Allahu al'ummar jihar Zamfara baki daya ba ma tsoron a kashe mu, kuma ba ma tsoron a jefa muna bam, ba ma tsoro a yi muna wani abu. Amma muna faɗa maku kalma ɗaya wadda ba ku fahimta ba har yanzu, wadda muke gaya muku cewa idan kuka bar kashe muna 'yan uwanmu za mu bar kashe. Amma al'ummar jihar Zamfara ba ku taɓa gane wannan magana gaskiya ba ne. To na fito ne domin in yi ta'aziyya ga mai gidanmu, ɗan uwanmu musulmi da ya gabace mu. Insha Allahu ina mai tabbatar maku al'ummar jihar Zamfara yanzu kam yarori ne kuke tare da su ƙanƙana. Insha Allahu gada ku yi tunanin kuna da nasara a wajajensu. Ina mai tabbatar maku cewa ba wai yanzu Kacalla Halilu shine farkon mutuwa a gare mu. Ina mai tabbatar maku cewa tun daga waɗanda na gabace mu duka sun riga mu sun tafi. Kashe Halilu ba shi bane da muhimmanci a gare mu, ko kuma ba shi bane zai firgita mu, ko kuma ba shi bane zai tsorata mu, ko kuma ba shi ne zai samu bar waɗannan ayyukan da muke yi. Alhali sai in kun bar kashe mu na 'yan uwa da ke faɗin jihar Zamfara da Sokoto da Katsina da Naija. Ina mai tabbatar maku cewa duk wata barazana da za ku yi muna ba za mu bar abin da muke yi ba. Na ji ma tsakaninku, kai gwamna Dauda Lawan Dare ka ce Matawalle ɗan ta'adda ne, kai Matawalle ka ce Dauda rantse da Ƙur'ani ɗan ta'adda ne. To a madadina ni al'ummar jihar Zamfara ina kira gare ku, ku tsaya ku fahimta. Kun ga kenan sun nuna maku su 'yan siyasa ne, ba al'ummar jihar Zamfara ke gabansu ba. Lokacin da ba a zaɓi Matawalle gwamnan Zamfara wa ke ɗaukan nauyinmu? Shi muke tambaya gare ku. Lokacin da gwamna Abdulaziz Yari na gwamna, tunda Matawalle ba a zaɓe shi lokacin wa ke ɗaukan nauyinmu? Shi ke ɗaukan nauyinmu? Mu ba mu da wani mai ɗaukan nauyinmu, Allah ke ɗaukan nauyinmu. Kun fahimce mu ko? Abun da kuke so ku samu ku kashe mu, to kuma Allah bai taɓa yarda muku da za ku ƙare ƙabilar mu ta Fulani ba, kuma ba mu taɓa yarda da za ku ƙare mu ƙabilar mu ba, sai dai in Allah ya halicci haka ɗin. Ku ne ajalin mu, mun yarda da Allah ya halicci ku ne ajalin mu. Amma wai kun tsaya ku ce Dauda ya ce Matawalle ya rance yana da sa hannu ga 'yan ta'adda, shi Dauda ya ce Matawalle ya rance yana da sa hannu ga 'yan ta'adda. To ba ku tuna tun zamanin Yarima ake wannan abun? In kuna son matsalar tsaro ta kau jihar Zamfara, ku koma baya, ku zauna ku yi tunani. Tun zamanin gwamnatin Sanata Ahmad Sani Yariman Bakura kuka sare muna dazuzzuka, kuka halatta jinin Fulanin mu ana kashe su. Mamudu ya zo ya karɓa, ya yi ƙoƙari ya kashe na wuta a dukumce ba ta kaso ba. Abdulaziz ya zo ya assasa waɗannan 'yan bangat, ya assasa 'yan sakai, ya yimi. Amma ga yana bisa iyawa ta Allah har yanzu muna gugurmaya tare da shi. Matawalle ya zo ya riƙa shekara 4, Dauda yanzu kana da shekara kusan 2 kake magana. To kaga kenan ikon Allah shi ɗake ya dakatar da mu, ba wai uzurinku ba. Saboda haka muke kiran ku
ku zo ku haɗa kai, mu haɗa kai da mu da ku mu zauna lafiya a bar kashe al'ummar jihar Zamfara. Amma wadon ku muna barazana da bindiga ko ku muna barazana da jirgi ko ku muna barazana da me, turan da muka ɗauki bindiga muka gaya muku cewa ba ma tsoron a kashe mu. Inda muna tsoron a kashe mu ko a yi muna wani hukunci ko a yi muna wani abu ba za mu ɗauki wannan bindigar ba. A saboda haka yanzu za ku ce Bello Turji ga yana ya ƙalubalanci me, to ku koma ƙasa ku dibo me matsalar jihar Zamfara. Kuma na jo su malamai na cewa Bello Turji na ƙalubalantar malamai, ni ba malamai nake ƙalubalanta ba, masu ci da addini nake ƙalubalanta. Akwai wani ɗan zaune gari banza Sokoto yana kwara ɗan idanu da ɗan